Da ɗumi-ɗuminsa, hukumar DSS ta ƙasa ta aikewa da fitaccen malamin da ke da'awar aiki da Alƙur'ani zalla, wato Yahaya Masussuka da takardar gayyata. Ya amshi takardar gayyatar kuma ya halarci ofis ɗin nasu don ji da ganin abin da ya faru da ya je, sai mu kalli wannan bidiyo tare. Na samu gayyata daga DSS office a cewa ranar 19 ga watan 6 shekara 2025 cewa ana buƙatar ganina a can, kuma jin haka ya sa sai na sanar da lauyoyina muka je don mu ji menene yake faruwa. So saboda haka wannan ba komai bane, kuma mu mun san waɗanda suke adawa da wannan da'awa, kuma ba mu nufin kowa da sharri, muna nufin kowa ne da alkhairi. Ni dai na tabbatar abin da na ce ban yarda da shi ba addini shine Bukhari da Muslim. To waɗannan abubuwan ban san sadda kasar nan ta recommending ɗinsu cewa suna daga cikin wajibi ba sai an rike su. Sannan shi ma Allah cikin littattafan da ya aiko ba Bukhari babu Muslim, na san ya aiko Annabi Muhammad da Alƙur'ani. Saboda haka na yadda da Alƙur'anin da Allah ya aiko, ina bin dokar Allah. Ita ma dokar ƙasa na yadda ina bin tsari na constitution. To cikin constitution kuma ba Bukhari da Muslim. Kuma cewa ka ga abu ka ce baka yadda da shi ba, wannan ba shine farko ba. Ana zaune ƙasar nan ana karanta salatul fati, ana aiki da jawahirul ma'ani. Wasu kungiya suka zo suka ce su ba su yarda da salatul fati ba, ba su yarda da jawahirul ma'ani ba, kuma ba a tsangwame su ba, suka ci gaba da addinin su. To ni ma ina da dama yanzu in ce ban yarda da littattafan mutane ba, na yarda da littafin Allah wanda ya ba Annabi Muhammad. Wannan kawai shine sako, abinda kuma muka sa a gaba kenan. Kuma mu abinda muke sanar da ɗaliban mu, duk wanda zai neme su da fitina kar su yarda, domin yanzu abinda suke nema ya za a yi wata fitina sai a ce akwai al'umma ta ciki. To ni ko taddawa kai ana zagi na, in ka rama mani ma ni ban yafe maka ba.